Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatukum. Barkan ku da zuwa Rariya Hausa TV. Wata kafa kuma manta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙara. Mun gode. Wato mun haya kenan da Nafisa Abdullahi da Rama Sadau. Sanar da kauna suna faɗa mata abin da bai kamata ba. Wato ku cikin mu a cikin wani shida mai albarka. Ku biyo mu a cikin wani shirin namu. Wato sun wani bidiyo ne a cikin social media har mutane suna Allah wadai da abin da take, wanda wata yake da yawa a cikin social media har da cikin rediyo da talabijin. Sun haɗa kawunan su suna ba da shawara ta daina abin da take yi. Wato ana mun kawo ƙarshen labarin. Wata kafa kuma manta ba ku danna mu subscribe sannan ku danna alamar ƙara. Mun gode. Rariya Hausa TV matatar gaskiya, ku danna mana alamar nan ta subscribing, kana ƙara da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Mun gode.